يا العربي محمد يا أحمد يا العربي محمد shalilan ubangiji ya al'arabi ya ta ko'ina kai shalilan ubangiji ya al'arabi ya ta ko'ina kai ya mai jiya duka lamari Allah sa na sauke dunauyi da na daukar wa zuciyata ya Allah na yaban uban bayi na sani ba abin da ba kai ya Allah sa na zama abin koyi a cikin sabon dare na ke so wanda ba kai kamatar ba ya rabbana kai dubin salati ba da diyagun da zilzai mai sufa da sufar da babu irin ta bare wani ya ce da shi yayi ali na sadadi sabai san ku nake zafi da masan fadima ki kula da dukkan abin da zan yi na nema alfarma ya katamul walayati babu kai ra'aya maula ya tijani ka isar kuma ka isar mana gun Allah mun daina rudani barhamullahi alhajin Allah ko na ce awwalu marasani ahmadin yarwa so nake yi ka bar ni naka na nema alfarma Allah shi ya muradina bun faharina ya mai share kokena ya bulanuwar kai na kaji da gani a dukkan tunanina yau gare ka na zo kaman izinin baitin da zai sa amin suna cikin sayyidul wujudi nake tafi dara Allah ya ban girma assalamu alaika farkon alkawari assalamu alaika tasirin nazari assalamu alaika sayyidul bashariya shugaban bayi mai gida ka kula da ni ya annabi ba domin halina ba kai kadai ka ga rabbi ya ganka da siffa irin ta daidaito wani alamar ba sai dai gumzancen da kuka yi na manto Mustapha lakawa ni cutar mu maganin mu kai ne da mun zanto shugaba lamarin ka ya girma hankali ba iya zato na ba ke tafi da aya Mahamudi cikin zafi da masanyi kai kadai Allah ya yarjewa kai komai ma kai yayi wake da isa gun Allah da ya kai ta ka shugaban bayi shugaba lamarin ka kai da ilahu zato ma ba za ya gano ba ya shalilan ubangiji ya larabiya ta ko'ina kai kake wa ilahu yadda kake so don ka zarce dubai lamarin ka akwai ɗumautarwa ya ahmada bin yaban bayi neman ka ake ta yi ya ahmada har yanzu ba a gano ba za a gano ba ya na saman isa da nuwa ashe kai ne ramar dukan bayi na ji isa ma da shi da ilahu ya ce a mai sarsahun bayi shugaba shanin ka ya wuce masu zato a dukkan mu bayi mai inna ka faina wa mahar sallama ba ta bar mu ko ɗaya ba shugaba dan fata da izawa kadan farkon aliflami mai da ni bahari cikin begen ka kasa cikina ya bar tsami ya hammu daga mu da sharafa kasa inda na jimami gare ka kadai nake yin roƙo na san ba ka ki kalmun ba Amadu bin yabon bayi zaman turka bar shauƙi an hulum zama bihi jama'allahu lama fakir azma karastu bihi min kulli dikin wa shiddatin dakaltu bihi sinan asinan mumanna nabiyin azimul qadr miftahu rahmatin bihi sirta ainal jaysh laysa mudarra'a لساني ذكر المصطفى سينالو مديه زكي العرف الدهر مشيعا سأقدمه في كل وقت وبرعتي إلى الله شكرا منشدا ومقدعا لأني متى ألزمت فكري مداهم
خلصت من الآثام أجمع أخطاء، خلصت من الإشراك والشيك والهنا إلى جنة الإرفان والرم كنا، وترداد ذكر المصطفى دار راتي، وروحي وروي سامعا ومسمعا، ومدوس والهادي مكفى مزلة، ومينوف كل المدي فيه مجمع، ومن جودي دنيا وأخرى وعلمهم أمد كلام الله بعد الذي وعى، ومن حسنه للجنان تزينت، ومن نوره نور الفدور تفرع، ومن عي النبيين قوله فليس سوى المختار كفر رفع، الله فكنز البرايا وهو سر إلهي، فلولا لا تلفي أريبة متى، أذكر عجاتي يا مسكت سيدي، عليك صلاة الله والصحب أجمع، عليك صلاة الله ثم السلام، ليرفع الهادي على كل مهدي، عليك صلاة الله ثم السلام، تكيني شر السيرة إن في النفس، عليك صلاة الله ثم السلام، ليرفع الهادي على كل مهدي.